Haka kuwa aka yi. Ramadan ya tattara 'ya'yansa da matarsa suka wuce ƙasashen duniya shakatawa. Bayan sun ɗan zazzaga suka yada zango a ƙasar Amerika, inda ya fi wayo, sun samu tarba ta musamman ga abokansa da abokan kasuwanci, ciki har da Sultana da ta haƙuri yanzu haka ita ma yaranta biyu da Eji. Rayuwar Amerika rayuwa ce da Rauda da Ramadan ba za su taɓa mantawa da ita ba, don kuwa ta riske su ne ba tare da hayaniyar komai ba. Kasancewar a baya harkokin mulki na yawan cinye lokutan su, yanzu ko idan yaron suka nemi shiga musu hanci ma tuni suke tattara su aika gidan Eji ko Mufid ko Sultana. Babu abin da suke sai murna ƙara'in amarcin su da basu samu damar yi a baya ba. Duk da yanzu kam akwai nauyi na 'ya'ya da canzawar abubuwa da yawa na rayuwa, don kuwa dai da gaske Rauda ta koma 'yar lokuta kamar filin Abdul. Shi kansa mai gayya da aikin ƙibar ya yi har da tumbi da ke tabbatar da shekarun ƙuruciya sun fara nisa a gare sa, don kuwa 45 yake tunkara yanzu, yayin da Raudansa ke tunkarar 28. Amma yadda ta buɗe ta zama babbar mace sai ka ce ta kai 35. Mace kenan ai da zarar ka haihu kuma ai sai dai addu'a akai ko baka haihu ba in har aka ce an wuce shekarun nan na ƙuruciya sai son barka. Watan su biyu kenan da baro gidan gwamnati, suna dawowa daga Amerika suka sake dawowa ta House. Dan Ramadan bai da sha'awar zama wani gida daban sai cikin family nashi, musamman da yanzu gidan ya koma iyayensu ne kawai, kasancewar kowa ya yi aure. Ƙannansa dan Munira ma dai Allah ya iyakance mata ta yi auren zuwa yanzu, haka ma Libna ta yi ita ma, sai jikoki idan sun zo musu hutun weekend shine namiji, dole 'ya'yansa ne za su kasance a gidan permanent. Dan haka ko a yanzu ba da wani ra'ayin gina gida ko saye balle tunanin komawa. Ita kanta Rauda nan ɗin ya fi mata daɗi, tunda tun usul ta rayu ne a cikin family house. Wasu abubuwan sun canzu, wasu ko Allah da ya halicci bayansa a kansu kawai ke ka iya canza su. Dan kuwa har zuwa yanzu babu wata shakuwa tsakanin Rauda da Gimbiya Sa'ada, sai dai tana nuna son sa Abdul kam. Hakan ya sa Rauda ba ta jin komai a ranta, tunda dai sa Abdul jininta ne, ya wadatar son su ya zama ƙauna tsakaninta da surukar tata mai murɗaɗɗen hali. Sosai Baffa da Anna tsufa ya sake baibaye su, dan ya fandama tana fama da jinya a yanzu. Haka ma Inna ta hutawa Allah ya mata rasuwa, yayin da shi ma Malam Dauda ke fama da ciwon hanta sakamakon shaye-shayen sigarinsa. Rauda tsaye take akan maganinsa, amma al'amarin nasa dai sai addu'a kawai. A ɓangaren su Hajiyar Birni, ita ma dai tana fama da ƙafa sosai, dan ta kai yanzu ko ina ma ba ta iya zuwa. Har ƙasar Indiya Rauda ta sa aka fita da ita ta ga likita, sai dai an samu sauƙi amma ba a warke ba, abinka da har da tsufa. Hajiya Mama ma ta koma gidan mijinta na farko. Hakan Asabe na zaune lafiya da mijinta da 'ya'yansa, dan a yanzu haka ma shirye-shiryen auren babban ɗan Alhaji Sagir Dogare da Yasmin ake yi, saboda sun daidaita kansu. Babu abin da Asabe za ta ce da Allah ita kam sai godiya. Ga su Fatisa na zaman su lafiya a gidan aurensu, su ma da yaransu abin sha'awa. Ta ga ribar yin tuba na gaskiya da dogaro ga Allah da mai da dukkan lamura a gare sa. Ga 'yan prison kam sai mu ce Allah ya ci gaba da raba mu da halayya irin tasu ta masu son zuciya. Wasunsu baƙin ciki ya sa zukatansu bugawa, tuni sun baƙunci lahira, don kuwa da ransu ga Ramadan na mulkin ƙasar naya, amma ba su da iko ko ganinsa, sai dai su karanta a jarida. Wanda suka kai labari ko yanda ya sauka cikin salama, 'yan ƙasa na kuka da begensa ya mungun haddasa musu ciwon zukata a dalilin hawan jini, su ma suka ce gagarin kuna. Irin su Bishira Hamada da suka rage da rai, rayuwar kawai ake cikin baƙin ciki da jin gara ma a mata a huta, da kallon wani takaicin da baƙin cikin rayuwar. Dan a yanzu haka an ta Hanna fama take da jinya sakamakon zabtare kafa da ta yi da fatanya wajen yin aikin kansa ta shige ta. Har prison ɗin Rauda ta kai mata likita na zuwa duba ta lokaci-lokaci, don su Asabe kan je Boston nata. Ita ma Rauda ta taɓa zuwa sau ɗaya lokacin suna kan mulkin. Bishira Hamada wai za ta kashe Rauda, aiko ta ci duka ranar hannun jami'an gidan prison ɗin. Daga lokacin Ramadan ya hana ta zuwa, ta kuma bi maganar mijinta. Bata sake zuwa ba sai bayan saukar su ta je, har da yara suka duba Anta Hanna ɗin, saboda jikin yayi tsanani sosai. A huta ma dai komai alhamdulillahi, idan ka cire ciwon Malam Dauda da ke fama da shi, duk da dai yana samun kulawa alhamdulillahi.
Sai dai rasuwar inna da ta gitta ce ta girgiza kowa, har Rauda da Ramadan da ma jama'ar Taura family duka sun mata halacci, sun je har da Gimbiya Sa'ada a karo na farko. Hakan ya ma Rauda daɗi, dan bayan sadakar bakwai da ta dawo har ɗaki ta je ta ma Gimbiya Sa'ada godiya. Rasuwar inna bai fi da watanni 2 ba Fulani matar rasu. Nan ma dai sun girgiza suka ɗanguma masarautar Bina, inda su Aina da ke zaune yanzu a masarautar ita ma dai tana fama da ciwo, saboda abin da abokan Aminu suka yi mata tun wancan lokacin ya fi taɓa ta, don ta san dai Fulanin ce kawai ta rage gatanta. Ƙanwar ta Zalfa'u tun da ta samu ta aure ba wani zuwa take ba sosai, sai hadimai ke ɗawainiya da ita saboda tsoron Fulani. Yanzu ko babu Fulani sai abin da Allah ya yi kuma kenan, tunda hadiman ba tsoronta suke ba kamar da, idan ta zo take taka su kamar ita ce ta halicce su. Babanta ko tuni ya yi aurensa yana zaune lafiya da matarsa, don har ta haifa masa yara 2 maza kyawawa da yake ta alfahari da abinsa. Zulfa dai na tare da shi da matarsa, don ta ɗauke ta uwa ita babu ruwanta. Cikin sauri-sauri take ƙarasa shirin nata. Ta yi matuƙar kyau cikin ɗanyar shaddar da ta ji wadataccen aiki sosai, ta zama babbar mace da duk inda ta gitta dole ne a ba ta girma, ko don yadda take cika idon mai kallo. Kwalbar turaren hannunta ta ijiye tana mai juyawa, jin an buɗe ƙofar ɗakin. Ba ta yi magana ba, sai dai ta tsira ma kyakkyawar yarinyar da ba za ta wuce shekara 4 ido ba. Ganin yadda take ta famar tura baki gaba cike da shagwaba, sanin halin ɗiyar ta ya saka ta takowa a hankali gare ta. Ta amshi bawul ɗin hannunta tana kallon abin da ke ciki. Zimi ya faru. Sake ɓata fuska yarinyar ta, hawaye na ciko mata a ido. A shagwaba ta ce, mami ba dadi ba ne da Salaha suka cinye mun? Kai Rauda ta dafe. A zuciyarta tana tunanin yaya za ta yi da Ramadan a gidan nan, ita ko akan cin nama. Ƙoƙari take duk yadda za ta hana shi ci kamar yadda likita ya saka masa doka. Shi ko ya san duk hanyar da zai bi ya ci sa. Komai bata ce ba ta kama hannun Zainab suka fita. Kai tsaye falonsa ta nufa inda take jiyo ƙiriniyar Jidda da Saraki. Nan su Abdul sun wuce Islamiyya, zai ɗin ma don bata da lafiya ne bata je ba. Ita ko Saliha ganin zai ba za ta ba ita ma ta makale. Kwance yake a tsakiyar lallausar kafet ɗin falon. Jidda da Saraki na ta tsalle a kansa. Tun kan ta ƙaraso ƙamshinta ya sanar masa. Saraki ya sauka daga kansa da gudu ya nufe ta. Ɗaukarsa ta yi tare da sumbatar kumatun autan nata. Shi ma ya sumbace ta da faɗin, I love you, mami. I love you too, darling. Ta faɗa cikin shafa kansa tana murmushi. Fuska duk da ta ɓata tana hararar Saraki. Hakan ya sa Ramadan faɗaɗa murmushinsa, tare da sumbatar goshinta ita ma ya ce, I love you, sweetheart. Dariya Jidda ta sanya ta runguma dadin nasu tana faɗin, I love you too, dadin mu. Rauda da ke kaiwa zaune ta yi murmushi da girgiza kanta, sai kuma ta ɗan taɓa baki da faɗin, duk mai kishi da autana dai zai rame a gidan nan. Tashi zaune Ramadan yayi sosai yana murmushi shi ma, idansa akan matar tasa, dan kwalliyar tata ta tafi da shi sosai, kai ka ce wata anguwa za ta. Ido ya kashe mata cike da salo, yanda yaran ba za su gane ba. Ita ko ta harare sa tana nuna bawal ɗin hannun zai da ke taɓa ta fuska. Idanu ya waro sosai tare da miƙewa ya koma saman kujera, idansa a kan zai. Zai yaushe kika fara gulma a gidan nan? Me kika je kika ce? Cikin shagwaba zai ta ce, Dadi ba kai ne ka ci mun dambun nama ba da Salaha, kuma mami ta ce in dai ka ci na faɗa mata. Sake waro idanun ya akan Rauda. Ustaziya wannan haɗin faɗan fa. Fuska ta maraice masa sosai. A hankali ta ce, don Allah ka daure ka bi dokar dakta. Yaushe ka gama shan wahala, shiga ɗinka a shekarar nan kullum sama yake ba ƙasa ba. Please Nurilla. Murmushi yana kau da kansa. Ko na ci ko ban ci ba zan mutu ne Fatina. Me zai sa ne ta azabtar da kaina wajen ƙin cin abin da nake so? Komai ina bin dokarsa ai, amma ba zan iya ƙin cin nama ba gaskiya. Ido kawai ta tsira masa kamar za ta yi kuka. Dan ita kan bata san ta ya za ta masa bayani ya dinga fahimtar ta ba. Su fana da shiga, amma da yake suna bin doka nasa bai tsanani ba. Shi ko sam ya ƙi daina cin nama, gashi baya masa cin sauƙi. In har ya samu zai masa cin tuwo ne, kuma in zai ci safe rana dare ba zai gaji ba. Ganin ya ƙi yarda su haɗa ido ta ɗauke kanta tana duban zi, da tuni ta ajiye bawul ɗin naman ta koma tsalle-tsalle tare da su Saraki. Zai ina Salaha? Kafin zai ta bata amsa Jidda ta amshe da faɗin ta je wajen Gireni mami,
Kowa a gidan ya san a gidan Saliha 'yar ɗakin mace, don ita da Dawud Abbati ma ba sa kwana ko ina sai can. Hatta kayan sakawarsu kashi 2/3 na can. Ita ko ji take da su kamar me. Abdul kuwa na gaban goshin Anna ne kowa ya sani. Cikin ɗan sauke numfashi Rauda ta ce, "Ok Zi ki ɗauka bawal ɗin can na saman dainin ku je har auta a kai ma Gireni. Ai an kai ma Anna nata ko." Iya Abdul ya kai mata da za su je Islamiyya cewar Jidda. Suna fita Rauda ta miƙe ta koma kusa da Ramadan da ya mai da hankalinsa akan labarai da ake nunawa a TV. Wai fushi kake dan na ce ka daina cin nama? Hararar ta yi ya ɗauke kansa. Da sauri ta taro fuskarsa cikin hannunta ta hura masa iska, ganin zai limshe ido. Nurillah, please ka fahimce ni. Rayuwarka na da muhimmanci a gare ni da yaranmu da ma duk jama'ar gidan nan. Ina fatan yanda su Baffa suka ga yaranmu mu ma mu ga yaransu Abdul haka a duniya. Please sweetheart, I love you more. Murmushi ya sakar mata mai sanyi, shi ma ya tallafo fuskar tata, shanyayyun idanuwansa ya zuba mata. My heartbeat, kin yi kyau. Ƙaramar harara ta sakar masa ganin zai kautar da wancan zancen. Ta buɗe baki za ta yi magana ya manna lips nashi. Idanu ta limshe a hankali kamar yadda shi ma ya limshe nashi. Ta san kuma ƙarshen maganar kenan. Don haka yake mata a duk lokacin da ta ɗauko masa irinta. Sun yi matuƙar nisa a faranta ran juna, sallamarsa Abdul ya ziyarci kunnuwansu. A hankali Rauda ta janye jikinta. Shi ma janyewar yayi ya kwanta jikin kujera yana mai limshe idanuwansa da shafa kansa. Sai da ta saisaita kanta ta ba su izinin shigowa kamar yadda suka hore su. A natsa matasan samarin uku suka shigo cikin fararen kayan yunifom. A natsa suka gaishe da iyayen nasu. Abdul ɗan shekaru 11 da hankalinsa ke kan dadin su ya kai zaune gefensa cikin damuwa. Dadi baka da lafiya ne? Murmushi Ramadan ya saki a hankali ya shafa kan Abdul yana kokarin saisaita kansa. Muryarsa a dasashe kamar wanda mura take son kamawa. Suka gaishe da iyayen nasu. Abdul ɗan shekaru 11 da hankalinsa ke kan dadin su ya kai zaune gefensa cikin damuwa. Dadi baka da lafiya ne? Murmushi Ramadan ya saki a hankali ya shafa kan Abdul yana kokarin saisaita kansa. Muryarsa a dasashe kamar wanda mura take son kamawa. Ya girgiza masa kai. Lafiya lau nake my son, kawai dai ina jin barci ne. Abdul ya dan murmushi cikin nutsuwarsa kamar wani babba ya ce, "Oh daddy, babu kyau barcin la'asar fa." "Ai ba zan yi ba my dear, ku je ku canza kaya ku yi alwala ku jira ni mu je masallaci." A kira auta ma yana sashin Gireni, ya maganar yana shafa kan Abbati da Alhaji Karami da suka lafe masa a jiki su ma. "Ake dadin mu." Abbati ya faɗa cikin ƙiriniyarsa, dan kamshi dai babu sauƙi ne. Yanzu ma shirin nasa na da nasaba da dukansa da Rauda ta yi kafin su wuce Islamiyya saboda ya yi faɗa da Alhaji Karami. Suna fita Ramadan ya duba Rauda yana murmushi. "Kin sa Abba na duk ya yi laushi kamar ba shi ba." Murmushi dai ita ma tana ƙoƙarin miƙewa. Da ban masa haka ba da yanzu da gudu zai shigo mana kuma faɗan har Islamiyya za a je ana yin. Dan nacinsa, ni kam dai idan ya biyo daren Abba Malam Dauda wahala zai ci. Dariya sosai Ramadan ya yi tare da kamo hannunta ya maida ta ya zaunar. Rungume ta yi cikin raɗa da sakar mata kis a gefen wuya. Mu je daga ciki ki ji wani labari. Cikin ɗan waro ido da tura kansa, kai ya Ramadan, sallah fa ka ce ma yara za ku. Wayo na musu ai, dan ba zan iya sallar nan a haka ba kuma da sauran lokaci ai. Wai me yasa kake min haka ne? Duk sanda ne kwalliya ta sai ka ɓata. Ta yi maganar murya a narke cikin shagwaba. Tukuici nake badawa ai, tun da dama ni aka yi mawa ko. Za ta yi magana ya sake rufe mata baki ya hana ta. Babu yanda ta iya, dole ta amshe su hannu biyu. Daga ƙarshe suka shige bedroom. So mahi saurare. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon karanta muku wannan littafi na Bakar Inuwa wanda Bilin Abdul ta rubuta. Ni kuma da na karanta ba sai na faɗi suna ba, kun san wace ce. Nake muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kada dai ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Ina duba comment naku, muna jin daɗi sosai da comment naku. Alhamdulillah, mun gode sosai. Allah ya bar zumunci, sai kuma mun sake haɗuwa da ku a wani sabon littafin insha Allah. Ta ku har kullum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata har ma da tsofaffi. Ina waɗanda breast ɗinsu ya lalace wato mai gida welcome. To wannan damar ku ce, domin ga wani ingantaccen maganin gyaran breast wanda duk lalacewar da nonon ke yi, in dai har kika yi amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. To tabbas zai dawo miki da dukkan wani martaba da kima ta breast ɗinki. Za su cicciko su tsaya kyam tamkar na budurwa. Ina wanda suke complain akan cewa sun yi maganin har sun gaji. To wannan shine uwar gida share hawayenki. Uwar gida, kada ki sake, kada kuma ki bari breast ɗinki ya lalace, domin shine martabarki da kimarki a idanun mai gidanki. Baki da mai gida welcome, da me zaki dinga wa mai gida welcome da zarar ya dawo? Wannan abin shi yake ɗebe hankalin mazajenmu zuwa ga 'yan mata. Ko da a ce breast ɗinki ya koma tamkar slippers ne, to tabbas idan kika yi amfani da wannan maganin breast ɗin, zai tattaro dukkan wani martaba da kimarsu su tsaya cak tamkar na budurwa, ko in ce tamkar za su tsole idanu. Wannan maganin gyaran breast ɗin an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, domin ba maganin bature ba ne, magani ne ingantacce na gargajiya wanda manyan likitocin gargajiya suka sarrafa shi, ba shi da illa ko kaɗan. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar kayi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen maganin gyaran breast ɗin, za su iya tuntuɓa ta numban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80.